Da farko sallama nake muku dangina, AS Fulani ne gare ku abokaina, na yi muku jinjina da baitin wagena, to sai ku shirya saurarar batuna, na san ba ku so a ce da laifina, da ba buri na mu faranta wa juna, wani ya ce na yi likimomin daga hannuna, wani kwasi ya ce na manta da masoyana, to duka ba haka bane ba ku ji zance na ganta na santa cikin kuɗaɗena, ni ne mai gida more yan mata guna, amma sai ta yi buris ta juyar da batuna, hakan ya sa ni cikin halbar bankwana, to yau gani na dawo tana kallona, kuma ko ta ce na zo a yau ba zan